da na yi maɗigo wallahi gara na yi zina. Ai mun sani a cikin Kano ɗin akwai mazinata, akwai 'yan luwaɗi, akwai 'yan maɗigo, menene ba mu sani ba. To mu rikicin wato jaruma Sadiya Haruna da wato jaruma Hadiza Gabon mata cikakken batun a cikin wani channel namu mai albarka bayan wani zafin bidiyo da wato jaruma Sadiya Haruna ta wallafa don tona wato jaruma Hadiza Gabon asiri, yayin da mata cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. So mai sauraro dan Allah, idan wannan shine zuwan ka na farko, kar ka manta da danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar kararrawa. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar kararrawa zai baka damar samun zafafan labaran mu da zarar mun dora. To mai sauraro mun sa cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma mai sauraro ka cikakken mutum samu wuri ka zauna ka da kunnuwanka da Allah. Mai sauraro ka cikakken bidiyon yanzu bar mu tattara mu dawo yanzu nan mun gode. TV, tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mu ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa, mun gode. To mai sauraro barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da kore sake saduwa a cikin wani rata mai albarka. Labarai da su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku wato zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Hausawa Kano TV ya leko wani zazzafan batu ne na wato rigimar Hadiza Gabon da ita da jaruma Sadiya Haruna a kan wani zazzafan bidiyo da Sadiya Haruna take cewa za ta tuna wato jaruma Hadiza Gabon asiri da shi, yayin da muna ta cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alama kararrawa ga cikakken mutum yana zuwa, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dama mun san da cewa irin wannan tana faruwa a masana'antar Kannywood, yayin da ga a tsakanin su suna rigima tsakanin su, ɗaya ce sai fitar bidiyon ɗaya dan ganin cewa ya tona masa asiri, yayin da wasu akwai bidiyon wasu kuma babu bidiyon, kawai razanarwa ce. Wasu kuma sun aikata abin, wasu kuma ba su aikata ba, kawai share za a yi musu. To haka nan ma wannan jaruma Sadiya Haruna ta yi razanarwa ga wato jaruma Hadiza Gabon cewa wai za ta watsa bidiyon ta a social media dangane ta bata mar suna. Dama jaruma Hadiza Gabon an saba mata irin wannan a baya. Akwai wata jaruma ma a baya ana ce mata Amal Umar, a baya ta fitowa a social media tana cewa wai sayan Hadiza Gabon ta fito tana neman ta da wato maɗigo, yayin da Hadiza Gabon ta yi mata kaca har aka yi maslaha tsakani, yayin da ita watan jaruma Sadiya Haruna take ikirarin cewa za ta saki wani zazzafan bidiyo da zai tashi hankalin al'umma ganin cewa ta bata wannan jaruma suna Hadiza Gabon, yayin da a wancan bidiyo babu shi ko tana faɗa mata ne dan ganin cewa ta razana da ita kuma jaruma Hadiza Gabon bata razana ba dan ta san cewa ba abin da ta aikata. To mu saurara ku cikin bidiyon mu a cikin wancan namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Subscribe, like and share, mun gode.